danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. A Kano ne ba na son a baku labari, ina son ku fito ƙwanku da kwarkwatar ku don yi alfahari da ku, sannan zan yi amfani da wannan daman in taya kafatanin musulman duniya murnan sallah. Ina taya kowa murnan ganin wannan rana mai albarka. Sai da ku sai da ke ne. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.